Zuciyansu na kulle, hakoransu na bude, ashe dariya ne, dariyan banza. Ashe dufu ya shige, suke cizon kurjina, na gane mai yin wannan, to ba ya samu na. Afiwe de nyakupo aye bibia amaye nyakupo wa shira ya nkasa filiye ti subekaya nase nyakupo wa shira ye Babu muni ranar so babu muni soyayya farin sunsu ne in ya sauka babu muni sai ya tashi hake muni lokacin da soke so shekaji ana fadi ni da wani ko wance mutuwa zai raba mu inda batun gaskiya da abin yayi kyau soyayya siliki ne gani da zuciya ranar da so ya kare rannan ba magani Obahin bebre anopoku arno mawano asante kotokono no Sani ebedi akwa abuabua ho etone tone Barkamu da shekara ne kwan we so na mede mama kwa bade maba Alandu Media so enne eye donini eda ede ma wiase fanya nyankramofo mo wiase nyina na esan say yenso so ye wasantemantemu ne yenso yesoma santema ne yesom Ghana ma ne yesa yankramofo ntino ene yaba bepie mu ewo sabon zongo ye ne yenuanom ye ne yebusuafo ye ne yadofo ena ye ne omba bedi eye afahye no anase eye eda kronkron na eye nansa na yedi ekum nam no na ehu be ne hia edema eye nkramusom na afenso so ye kwa haj eye akwantu kronkron no ekomaka eno so hu be ne hia ewo nkramusom mu enne de wo awunnimu no ye be kyewa mo hu ne nyinara na enne de ye ba be fa no eye afisha pansem a ye nuanom nkramofo ewo de mo nuanom mo ama no esanse afiwe no eye anasa adwumade bi se ye odommom enu te ne kan ho ne ne nuanom nyina enkosua de anase yenkwaje ensempa no emu bidin ade maame fozia kan ho ne yenkwai ene se de di kan ka chom se ne me maba mediem enti se wo hu me a mediem na maba beduru no ene eye Sala nsem no ene ye gie na otwede mpo nyankopɔ ya de nya ye bra bi wo hanom a hausa nwom a ye tie di tufu no wonne di kan ene enti se de ne maba mikromepoto kakra ene enti ewie ma ne ya kyerem so ede a kyerem barka da sallah barka ka dai Allah kai mu na bari Allah ji kan margayen mu Allah sa sun huta Allah sa sabon shekara waraka kuma kin komo mu duka muna aji baki daya Allah gai mu na badi kuma wanda suka rasu tun zamanin Annabi Adam duka baki daya Allah ji kansu malaman mu sarakan mu duka da suka koma ga ubangiji duka Allah ji kansu Allah ramshe su Allah sa can yafi musu nan to ina saurare ki yan kuri sunan ka sunana Faruk FK mai wakan mai wakan ba wani mai wakan kuma she ni kada ne Faruk FK ba wani ban ci je daga baya ba kuma dai ko wani bi yaro nan ga ya haifu wani Faruk FK ya kawo shi amma dai ni kada amma abin ga wakan ka tun yaran ta kana shin mana yana saurin wa abin ga wakan babu sunan wakan ka guda babu muni oh babu muni ranan so babu muni ai babu muni ranan so babu muni yana both side men and women ne na mace ne da namiji kin fahimci babu muni wani bi mijinki ne bai da kiwa amma kin doke shi aka wani bi kuma matan shi ne ba ta da kiwa amma ya doke shi aka shi yasa yana tafiya gaba da baya na wani shine babu muni ranar so babu muni soyayya farin sun ya sauka babu muni shi ya tashi ake muti kamar mai yiwa ne ke da masoyinki kuna nan tare da shi ganin darajar ki wani bi she in kin tafi in kika tafi zai duba wani kaza ka shi ne shi ya tashi ake muni madan shi ke amma kamin wakan babu muni ranar so babu muni soyayya farin sunsu ne in ya sauka babu muni sai ya tashi hake muni lokacin da soke so shekaji ana fadi ni da wani ko wance mutuwa zai raba mu inda batun gaskiya da abin yayi kyau soyayya siliki ne gani da zuciya ranar da so ya kare rannan ba magani shi dai sarautan Allah rannan ba magani dar su babu muni
ashe yau sallan gane na ci shi different way ne da yi kwalla to me yasa ku duka matan nan kuke so babu muni kuke sa shirin gen tonu ke ma za miki wannan tambaya ba understand ba wurin yake min dadi na shi abin ya ce zuciyansu na kulle hakoransu na bude ashe dariya ne dariyan banza dufu ya shige suke cizon kurjina na gane mai yin wannan to ba ya samu na izan Allah ya kai mu ba za ni ko malam faru kuma kana da wasu mutane da abin ga zaka ba su barka da sallah ina gaida mutanen magazin wurin aiki na duka baki daya yayin mu kuma suna kasan waje ina gaishe su yan New York, Germany, Holland, Belgium, Amsterdam, the whole world duka baki daya ina gaishe da kowa barka da sallah. England duka baki daya ina gaishe kowa da kowa barka da sallah. Allah kai mu na bari. Akwai abokani na da yawa daga Deutschland ina gaishe su. Yan Germany ina gaishe su Hamburg, Bielefeld, Frankfurt me duka ina gaishe kowa da kowa. Baki daya. New York kuma muna gaisuwa. New York City duk baki daya. Sarkin zango Umar Faruk Sultan mai nasara. Ina gaishe shi Allah kuma ya bashi lafiya Allah bashi yawancin rai sarakanmu duka da muka manta da su da wanda bamu manta da wanda suka koma ga ubangiji duka baki daya Allah ji kansu Allah ramshe su magajiya da magajiyoyin gari duka baki daya su duka baki Allah gama hankul da su Allah kiyaye su baki daya to assalamu alaikum salam yanzu kana da wani ai duk abinda nike son fadi mai gida na riga ya fadi shi yasa ba abinda zan fadi ciki duka ya gama duka yayi shi yasa ni ma barka da sallah nake da kowa da kowa baki da yan zango sarakan zango da malaman zango kowa da kowa ina musu barka da sallah mai gidan Usman ko shi tango shi ko muna salamu alaikum barka da sallah na ene guswa ya jejina ya ba bi huye nu ya fefefe bi o hwe ne kokko na so kasa mi tuntuma an hwe me nu benyasa why Sista barka da sallah. Barka kadi. Yan ku sunanki? Adiza Alhassan. Allah ya kai mu sabon shekara. Allah ya kai mu sabon shekara. Amin. Allah sa na gaban mu yafi na bayan mu. Allah sa kafin sabon shekara mun fi haka. Amin. Allah sa kafin sabon shekara ni da Sista Jami duka mun kai maka. Amin. Ni da ita da mijinta da mazan mu duka. Amin. Allah. Amin suma. Amin. Kina da wasu abin da yake so ke ba su barka da sallah. Ina gaida yayana Zainabu. Ina mata barka da sallah matan Baba Karimu da Sister Jami, Gaddafi, Saidu Kuku, Sister Rayi, Hajiya Foziya da landlord duka ina musu barka da sallah. Allah kai mu sabon shekara. Allah sa kafin sabon shekara waraka. Muna can badi can. Amin. She sunanki ya sake. Ana kira na Hajiya Hadiza mata Alhaji. Na gari kuma kara. Amin. Allah shirya yaran mu duka. Mu duka Allah shiryar da mu don ba mu shirbatku. Amin. Sister Jami. Barka da sallah. Barka ka dai. Kina da wasu kuma da zaki ba su barka da sallah. To ina gaida yayani na duka. Akwai yayani na Accra ina gaida su duka. Da wanda suke na koran su sawaba su duka ina gaida su. Allah kai mu sabon shekara. Sabon shekara mun figa aka. Amin. To kun gode. Ma barka da sallah. Barka ka dai Allah ya maimaita muna. Allah kai mu sabon shekara. Allah kyautata lamarin mu magabatan mu da suka je lahira duka Allah ya kwantar da su cikin rahman ubangiji. Allah ya dade su. In namu ya kai Allah ya sa mu cika da imani. Ku kuma matasa ubangijin Allah ya muku kyakkyawan rayuwa. Allah ya fidda mugu ido bisa kanku. Allah ya bada abin da za a ci a yi sutura. Ya Rabbi ya Allah ya ubangiji muna roko ka Allah ka kiyaye mu da sharrin masu hasada. Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا لئن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الآخرين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم لا مانع لما منعت ولا مغني لما منع ولا ينفع منك الجد ولا جد بك الجد ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم غنم كسم غنا ubangiji Allah ka ɗaukaka mu Allah ka ɗaukaka mu Allah ka rufa mu asiri ya ba mu abinda za mu ci mu sha mu yi sutura Allah ka kiyaye mu da sharrin masharanta Allah ka ɗaukaka mu Allah ka ɗaukaka mu bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi usr illa allazina amanu wa amanas salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين سبحانك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mun gode Allah ya kiyaye ku to amma kina da wasu da abin da zaki ba su barka da sallah to akwai su da yara da ne jikoki na ke kira sunan su ku kira sunan su duka majiya diyana zan maki barka da sallah Allah ya kiyaye ki na'ida Allah ya kiyaye ki ajiya hummun Allah ya kiyaye ki ummi kanwana masoyiyana da ke da iyalinki duka ina muku barka da sallah Allah ya kiyaye ku Allah ya kiyaye dukkan jama'a mutun daga nan kasan Ashanti har zuwa kasan Tudu Salgayagi duka Allah ya kiyaye ina mu kowa kuma barka da sallah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ene yegusua ye ne mu ye ne nuanu mu edi eye afidi da etwato no e wa afimu enti yensa be kan ye nuanu mu ha ye ba o mani abro mu ye adwuma pa enti ye je o mu so ensem Sister barka da sallah barka kale Allah maimaita muna Allah kai mu sabon shekara kafin sabon shekara mu fi aka nan Allah kiyaye mu duka ya ba mu maza na gari amin amin yanku sunanki sunana Fulera Abubakar kina da wasu abin da zaki ba su barka da sallah barka da sallah kowa da kowa sarakai musulmai kowa duka barka da sallah barka yanku sunanki sunana Nafisa Ishaq mun gode ma Allah da shekara ya kewayo mu muna lafiya muna gaida kowa barka da sallah kuma mun gode ma Allah wanda bai yi layya ba Allah madaukakin sarki ya bashi mu kuma da muka yi na Allah ya sa albarka Allah ya sa mu yi saboda Allah muna gaida kowa ga musulmai duka Allah madaukakin sarki ya ji kansu ya sa sun huta mu kuma Allah kyauta namu Allah ya ji kan kowa Allah ya ma yaran kowa albarka Allah ya ma kowa yara albarka Allah ya sa su ji tausayin iyayen mu Allah ya sa aikin kowa albarka tsofaffin mu kuma Allah sa su raka mu gaba da yawa sarakai mu kuma Allah ya ba su hankurin mu Allah sa su fadi gaskiya Allah sa su fadi gaskiya malama kuma Allah sa su fadi gaskiya mu ma abin da suke fadi kuma Allah sa mu ma mu ji mu yi aiki da shi amin to assalamu alaikum na gaida kowa haka zaki kawaki amin ba su da maza kuma Allah ya ba su mazan kirki mazan kirki masu albarka amin mun gode ma mun gode amin ada barka da sallah mana barka da sallah Allah maimaita mana duniya duka baki daya Allah muna rahama da lulube mu da rahaman shi Allah goda muna sabon shekara Allah mu zuriya duka albarka Allah kare diyan kowa Allah sa rayuwar mu ya zama alheri da yaran mu duka baki daya buduri duka Allah ka ba su wurin zama wanda suke gidan auren kuma Allah ka sa albarka Allah ka kiyaye diyan kowa yaran mazan kuma Allah ba su arziki su yi aure Allah ba su arziki su yi aure wanda suka yi auren Allah ka sa albarka Allah ka kiyaye su assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh barka da sallah barka ka dai ya sunanki yanku suna Zakiya Zakiya Kas
Kasim. Ko. Ya kike ci sallan? Oh, sallan ga yayi dadi. Allah muna cin sallan nan sosai ba karamin wasa bane. More enjoyment. Bai kan gashi na ba. Muna cin sallah fa. Ba karamin sallah muke ci kin ga naman da mu ba mu kare ba Allah zai tashi gobe she ne last day. No shi yau dai ba kare ba. Yau dai ba mu kare ba. Gobe 12:30 mun tashi. Amma yau da muna cin sallah ba karamin wasa bane. Ya kai da dare nan ya fi full party su duka suna gaggamawa ne. Yansu a shi su da ya babi nan suna na yi. Kira kan kingan komi yayi. Na san ko shi sa na zo nan ai. Ni ma ina anguwa yasa kuka gamu da ni nan don ni ma ina cin sallah dai ba karamin sallah ba. To shi ne barka da sallah. Barka ka dai. Wasu na bin ga zaki ba da su barka da sallah. Ina gaishe kakana Aunty Sisi da Sister Dorcas da Mama Diza midwife ne daga Tamale da kanina Neziya su Manan da su Rahinatu da Sharifa su duka da su Mananiyo duka ina gaishe kowa. Ina wasu barka da sallah ce barka kade. Ai kin ce su abin ga wani su da Sister Dorcas. Sai ita ba ta ji ai. Ita ba ta ji amma ta ji dole da muke cin sallah. Sister Dorcas. Pacho. Ema wa fisha pa. Afiwe die mu de she Zakiya namni muka mo biya barka da sallah. Afise se na Nyankopon sheni die ni mo nyamo ho. Awali ene ekoso eni mo nyami ni enya na moho chirei na ebo mo afiwe de Nyankopon aye bibia maye Nyankopon wa shira ya nkasa filiye ti su be kaya na se Nyankopon wa shira ye barka da sallah. Barka ka dai. Allah maimaita mu. Allah kai mu sabon shekara. Allah sa kafin sabon shekara mu duka muna dakin mazan. Amin. Allah kiyaye mu ya ji kan kuma marigaya ya kare mu. Yanku sunanki? Barkisu. Yanku kina da wasu abin zaki ba su barka da sallah? Na rarraba ma da yawa amma yanzu aka wanga ma na mutane. Na bayo kuma. Za ka gasa ka kare shan rarraba kuma. Kana da wasu abin da zaki ba su barka da sallah? Suna nan. Ina gaishe dai magabata dai kowa ina gaishe kowa wanda ban san su da wanda na san su dukan ina gaishe su. Kiba yin baiwa na ne. Zuwa ga aikin kudi kuke yin shi haka ko. Na baiwa na. Man, ga uta na ci. Kudi biyo kudi auji mo. Man, ga uta na ci. Yo adesima ma enne ye ne anuanu ma omo wasabun zongo ebedi eye idi Al-Adha omo so edu omo nchi ade ma omo nuanom na afi omo dofo omo wo achichi ni benche nyina aha ana ye di esi na ense omo ka nya na mebo ne tofa mu no de omo eka ne so otwede mponyankopon omo mo obi afihia pa otwede mponyankopon emma ye nkwatente na afi nkomransa meto ye mfie so otwede mponyankopon enhyira Obia emma omunyi kunu yakopon mo omunye kunu emmem omunyi yire yakopon mo yire wo mo ma wo yakopon enhyira wo mo maso emfa ma wo mo otwede mpo yakopon enhyira wo bia ensan no adwuma so ena afeso mo adofo mo wa ma no ne no ena omunyina emma mo afihia pa mo ka ne baraka de sallah no ntimi so me mo obi bia afihia pa mo obi anso baraka de sallah otwede mpo yakopon emma de wo ye ni mu no enye kese enya kono ensen de wo ye chi no Nyankopon emma fede ye ne anim guase won pangu emfa maye won ma ye de ne promprom ye ene enye ye de otwe ne bo Nyankopon emma
ye kra e na eni ye so na mum enye yakoma ene kwan we so e na me so me de e kra wa Alandu Media so kai so be subscribe no wa share ma fofon so enye bia hwe kai se ye sha se me di kan ka kire wo se ene eye doni afahye no ye besua ho ade ye nti a eye doni mu anase Al-Adha yeku emwa na ye besua ho ade e wa Alandu Media so e na afen so eye akwantu kronkron se ye tu kwan akoma no ehu be na hia edema enkramusom ye nyina ye besua ho ade ti kai se obe subscribe no ahia ma fofon so enye bi ahwe me din de ye ba ko pe eye ma me fuze yakopon ya adoma ye be se hia makram